shi ne aka kira shi ya je zai ma wani babban soja magani, an tafi indiya an tafi ina ne, babban soja ne amma kuma sai aka samu ibtila'i sai ya rasa idanu, babban soja sosai. Aka gama duk inda za a yawo Allah bai sa an samu ijaba ba, sai aka kawo wannan bawa Allah yana duba shi sai ya ce idansa lafiya lau. Sojan ne ya ce a bana gani ka ce idona lafiya lau, ya ce idon akwai lafiya, ma'ana idon lafiyar shi lau za a iya ci gaba da gani. Sai ce to shikenan yadda wasu ma suka gwada kai ma kana iya gwada. Bai ki bai ba shi dama din ya gwada. Ba a yi minti 5 ba bawa Allah ne ya dawo yana gani garau, ko ba tsafi bane, magani ne. Domin Allah ta'ala ya ba da magani, ya sauke magani, alimahu man alimahu, wanda ya sani ya sani, wanda Allah ya sanar da shi. Ya fara gani shi kansa yana kaman wannan mafarki yake, kamar wasa. Ya ce wa mutumin nan me kake so in baka? Mai maganin nan sai ya ce ba na son komi ranka shi daɗe, ne abu ɗaya nake so in zai yi, kai imani da Allah ka musulunta. Wannan soja da shi da matarsa da 'ya'yansa yanzu aka duk suna musulunci. Allah ta'ala ya taimake shi ya karɓa addinin Islama, muna ganewa, kuma ya warke. To irin haka an yi, zan kawo misalai da yawa idan zan kawo. Akwai wanda yake ladanin masallacin mu can gida, mahaifiyarsa ba ta gani, duk inda za ta sai an ɗauke ta an kai ta. Shi ma wannan bawan Allah aka kawo, ya duba idanunta, ya ce idanunta da saura, ta dai tsufa kuma ta daɗe da ciwon ba a ɗau mataki ba, amma dai da saura za ta iya gani. Yanzu ya za a yi, ce to a dai ba shi wuri. Ba a yi minti 5 ba, ya ce mama kina gani na? Ta ce kwarai kuwa, ka sa riga iri kaza riga iri kaza. Menene wancan? Ta ce turmi ne. Waye can tsaye? Ta ce wane ne. Can wane ne? Ta ce wane. Duk ta faɗan mutane. Kafin ka ce gidan ya cika da mutane, an cika, ana mamakin wadda aka ɗeba tsammani kuma Allah ya sa ta warke. To akwai kuma wanda ni na kai shi, kaka ne a wurinmu, ya ce gaskiya idan shi ya riga ya mutu. Dalili shine ya daɗe da shi, da tun farkon da abin ya samu aka neme su da ba za a kai ga haka ba. To amma abin ya riga ya an samu kamar yankewar ruwan idanu ne, shi ya san abin da tun da ilimin sa ne. Ya ce don haka yanzu ba zai iya gani ba, kar ma a ƙara wahala kashe ko kwabo, kawai a hakura a zauna. Akwai waɗanda Allah ya ba su ilimi da yawa, wasu magani. Akwai wanda ya zo zai wa aiki, ya ce a ba sai na maka wani aiki ba, ya ba shi kwalli kawai ya sa. Ana ganewa ilimi, wato abin da ke so in tabbatar mana ilimi gaskiya ne. Wannan bangare ne na mai idanu. Na muku misalin wanda matar shi bata haihu ba shekara nawa, wanda ya tuntube da na hada shi da wani, aka ci gaba da yin magani, cikin ikon Allah sai ga haihuwa har da ciki kuma sabo. An haihu, yarinya ta yi wayo har ga sabon ciki. Wanda da ana ganin aure yana nema ya mutu saboda ba haihuwa, ai ba ta haihuwa, ya rabu da ita ya auri wata. A ana ganin shine bai haihuwa, ta rabu da shi. Yan ziga sun shigo. Idan ciwo ya same ka, baka haihuwa ne, baki haihuwa ne, a'a kaza ne, a nemi magani.